wane ne wane ne su baba ne menene menene su baba ne wayo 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 su baba ne haka ne Muhammad a garin ne har Allah tun da zuma ta jiran ka zo ka ba mu kaya iya ne ka je ka yi zaman ka ya ka ajiye ne idan zaka sai taba sai ka yi haraizin dina gaskiya ba na wala ba shi yanzu in dai baka da irin iya ne ban baka ba in ka gara mun kawai in ka gara mun ita kawai dan bin alawa waje wallahi ina bin su kudade tun na baya bai sau da mai sai Allah ya sanar ya wa mu guda din tuku wannan dan dawo iya ne kai sun irin ne sai ya hankali ta ga mu Assalamu alaikum. Kai da Allah ware inda mutanen nan yan kwamiti suka yi ram da kai ka yi bacci ka zo ka yage kar ka ja mana kaddara. Wai kuwa mu ba ku da shashayen nan ba? To kana ba mu na ci ne inda ka tifa ta a gidanku ka wallan ita ta taga. Ka yage da Allah kar in sa su yi maka aiki. Mutane kawai zai su daga iya zai don ka je ka musu linka kawai ka sha guda wani koma yan da muke yi kawai in za ka sha in ba ka sha ba sai da yin Mazaje ya ake ciki ne cau an rasa ne ya ake ciki ne waje magana na ji kuna yi ne wai. Wani yaro ne wai shi saboda yan kwamiti sun yi ram da shi ne wani ake kiransa wai shi mai onga a nan ofisin dan kwamiti. Wai sun hana zaman majalisa kenan? Wai isuwa yan kwamitin yan unguwanmu ne fa. Shi ne za su hana mu ji daɗi. To ba onga ba ni gishiri ne ba wani wa kai yi min cilan nan da Allah dan taɓa. Kai kullum kai dai ga lokaci a dan ne ya ma kila kai ba ka iya siya ba gaskiya. To kai ka san garin ne yayi rumfa ba. Gaskiya ban kara ba ka iya wannan. Ba matsala barin dan taɓa su. Me ka kana? Makarantar Islamiyya ma ni zan tafi. Da taba a hannunka? Ajiya suka bani, ruko suka bani wallahi Allah bai. Kuma shi na baki na kaje in na sha Allah tsina. Mu je bisa ka yi. Ku ba ni tambarin wake mazan jiya. Yanzu zan wake mazan jiya. Amma bakan na fara zan dan tsaya. Allah bai da Allah ko dai dan yi ma wani abu ne ka sake ni dan Allah. Kai. Da guruza. Hadari kai ne? Wani hatsari yayi? Kaga shi ne shan sholisho, wiwi, satar kaji, satar awaki, agwagin mutane ma bai bar su ba. Kaga nan agwagin gidan Malam Shehu gaba ɗaya tattare su yaran nan. Gun yan kwamiti na kawo shi. Baba anya kai ka haife shi kuwa? Ni na haife shi, ɗana ne. Gun yan kwamiti na kawo shi, tarbiyya suka bashi. Tunda ni ya gagaran Allah mai yan kwamiti albarka. Anya ba gola bane ba kuwa. Wayyo Allah jama'a ku taimaka. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kashe ni jama'a. Ku kawo mun dauki jama'a. Ku kawo mun dauki dan Allah. Wannan mala'ikun duniya ne ko na ciyawa. Dan Allah ku yabe mun. Na duba ba zan tsara wa jama'a. Wayyo Allah jama'a. Madagwal? To ga wata kila ka karasa. Karbi mana.